tsantsar kyawu. Allah Jibrilu da kai zana fara kasida ta zana yi mai tsantsar kyawu rabbana ka zaka kamriya rabbana asa da sabon tsara da su aka fafata rabbana a tsarkake harshe na cikin yawanci sankar mai kwama sankar mai kwama asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. Assalamu alaika Rasulallah ga fasa na zai kasidar ka to kalaman ta yanzu gunka kasta kai ina ta yabonka ka bishi a wannan ya rasu da san baka da tanka asalan Allah kai ne manzo sirrin san bai koyi maka ba bai koyi maka ba asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. Masoyi na gita bagin yabon ka ba zan ganda ba ni na sallama kuma na bi ka ya kokare ka ba zan dena ba mahasada za su yi suka na da nisa ba zan ji kira ba wani sule da dangi gane kai ba za a yi kalla ba ba za a yi kalla ba asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. Filon da ba shi da na biyu mai ali mai kursiyu mai fadi mama ba ga yan biyu annabi sama ta tsayu da shi kasa ta ajiyu gakan masu uba da marayu annabi ya taba batacce ya zamto ya rayu ya muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asibitin agana mana amurka wanga mauliki na masoyi ne ya rasu mai tsantsar kyawu. Na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. ko a ranar mashar ma ya rasu da kai za ka yi ci ya habibu ko muna son ka kai da kwakwatin mu ka fito ya muhammadu ya mudan su sunan ka mai daɗin ambato wajibi gari kana yi ba bege ya mamadan ka ba zan soma ba ba zan soma ba asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. ya mai arziki na zo gunka don bage baka taɓa ruwa baka bani arziki na yabo gunka idin da maka ba da nira ba don ku zuciya ta bani murtsar san ka nema wani nema ni ka san ka shi ne nishadi na mai medina har maka dan babba har maka dan babba asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. wai kabiri ne zahiri ka lamarin da an saka kankan ba wanda rabbana ya faɗa kuma har yau faɗa yake mai daina ba duk zunubi ya yi min yawa amma yaban gashi na saka a gaba cikin yaban ka zan samu rabauta abun ilahu sarki ya rabba sarki ya rabba asibitin agana man amurka wanda mauliki na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. shine shugaban adali kaji sirkin sayadi ali kabiru bari na faɗi mai kansakali ni ibrahim babu wanda zai hana da faɗin adali muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a garin mu mun daina abuta sai da mai kishin munzali fasihi jarumi muhammadu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam asibitin agana man amurka wanda maulidi na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu. daga nan fali kuma kyakkyawa kamar kira ba za ya kuma ba
rasulullah alinsa bawa alinsa asibitin agana muna murna wanda maulidi na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu asibitin agana muna murna wanda maulidi na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu asibitin agana muna murna wanda maulidi na masoyi ne ya rasu da mai tsantsar kyawu mai kashewa mai raya arzikin Maiduguri shi ne baharin nan da ke cikin Maiduguri ma'ana Ahmadu Garba Shehu babban kurji zakin Maiduguri sannan kwalli sahibin kwamfuri fitiloni fito mai haska gari a cikin taro fito kai ne kamari inda har ka fito rijalu ba sa gari ka zamo alfijiri da kai ake washe gari zakin Maiduguri sannan kwalli sahibin kwamfuri fito ina rumfa wanda ke rufe Maiduguri yan dare ayi dare fito ne ke zikiri salloli ya kai da ambatar rabuni ka zama to fitila mai haskake Maiduguri zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri dole ne mai raskar ga shehu dan Maiduguri cikin Fatima na gano jinin albashari shi yake sai da dimi da ya zamto na gari dukkanin wanda ya bar kaza ya fada kwatami zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri gani na zo ni gidan kanan cikin Maiduguri ka shigo har fadar kashe gudan Maiduguri kulbubin da barban kasa ka zamto kamari a cikin masu yaban kashe gudan Maiduguri zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri a fage na hadisai ku zo mu je Maiduguri wannan Qur'ani ku zo mu je Maiduguri jawiyan nan dan shehu dan Maiduguri jawiyan nan dan shehu dan Maiduguri zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri mai gidan ku a fagen riko da sunnar bashari shi yake sanya farar tufa da kodar rawani dukkanin wanda ya yo ado da kodar rawani ya biyo Ahmadu Garba Shehu babban kurji zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri mai yaban Ahmadu Garba Shehu babban kurji Shu'aibu ne mai san shehu da ka Abdullahi dan jihar Yobe garin Basho mutan al'adabi tausayi na yawan sirri sahibul al'ajabi zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri Ahmadu Garba mutu ina rike kan mai barewa mai koya lantarki a wadanti kamina zo ni gaban kashe sai kana abi na zamo mara gurgun da ke zakin ladabi zakin Maiduguri sannan kwamfuri sahibin kwamfuri har sahabai ma
sun fi sa'adan koraye tabi aimadu sun fi sa'adan koraye tabi otabi sun fi sa'adan koraye shehu laimadu sun fi sa'adan koraye shehu tijjani ya fi sa'adan koraye zuri a taima sun fi sa'adan koraye falimar hamu ya fi sa'adan koraye zuri a taima sun fi sa'adan koraye shehu ibrahim ya fi sa'adan koraye zuri a taima sun fi sa'adan koraye shehu almiski ya fi sa'adan koraye zuri a taima sun fi sa'adan koraye kamburin kuma sun fi sa'adan koraye amalin yarwa ya fi sa'adan koraye malamai madu sun fi sa'adan koraye wani haruna ya fi sa'adan koraye wani sagiru ya fi sa'adan koraye halifa mamma ya fi sa'adan koraye malam mali ya fi sa'adan koraye har cikin aljannar da ba a sako waye ba a dokar a cikin ta sai adon koraye tun da annabi ne ke sako adon koraye ya zamo sunna yau a kan ban koraye mu akan annabi dole ne mu zo da hawaye za mu so annabi ba da nan kuɗi da gobe dukkanin wanda ya naɗa hawo shi waye za mu ɗauki mataki a kan saboda waye zakin mai jimari sannan ko shiri sai ban taɓa kare amalai wani zakin mai jimari sannan ko shiri sai ban taɓa kare amalai wani zakin mai jimari sannan ko shiri sai ban taɓa kare. Assalamu alaikum masu saurari da shakka wada Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Yan kwamiti sun ce don manzan Allah zauna, a yi haƙuri a zauna jama'a. A yi haƙuri shauƙi ne amma a yi haƙuri a zauna a ce don manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A yi a zauna. Na'am. Yan togar maulidi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi hakuri a zauna. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.